kamar ke Fatima. Yar gidan mutunci zan yi wa baitin kauna don kuje. Na baki amanar kai na Fatima garkiya da ni kin jiya. Yar gidan mutunci zan yi wa baitin kauna kuje. Na baki amanar kauna Fatima garkiya da ni. Bismillah sarki ilahi wanda ya yi Fatima. Yayi ta yar mutunci kamala sannan ba ta da gardama. Yayi ta da kamala a zuciya ta tsoron Allah za ta ma. Babu kamar ke jarima. Goga ne na tima a zuciya ta ke na sanya Fatima. Babu kamar ki Fatima. Ilimi na boko addini babu kamar ki Fatima. Tsoron Allah zaki yokin yau halin mama na Fatima. Babu kamar ki Fatima. Goga ne na tima a zuciya ta ke na sanya Fatima. Yar gidan mutunci zan yi wa baitin kauna don kuje. Na baki amanar kai na Fatima garkiya da ni kin jiya. Soyayya ruwan zama in kin sha sai ki banna kandama. Zuciyar mu ta haɗu wuri guda ba mu yangare dama. Da ke nake kwatance a zuciya tun da so sun gama. Yau da ra'aso bai yi ba don Allah garke fara Fatima. Yar gidan mutunci zan yi wa baitin kauna don kuje. Na baki amanar kai na Fatima garkiya da ni kin jiya. Jinina ne da fata sun ka haɗu ka gani da Fatima. Na baki sarauta a zuciya zana kira ke hakima. Ni da ke na dace tuntunin na san ba kamar kima. Kalmar sogunki an gama. Taso jini ki saurare na abar yabona Fatima.